rana ce da dole ne mu gode a Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu wannan babban malami Sheikh Suleiman wanda ya yi kwana da kwanaki a hannun masu sace mutane a Najeriya. Kowa ya san abin da ya faru, an yi ta'addohi da nan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba sojoji umarni a yi duk abin da za a yi domin a kwato Sheikh Suleiman da sauran mutane biyar ba tare da an yi musu ciwo ba. Alhamdulillah, sojoji da jami'an tsaro an haɗu an amfani da na'ura irin ta zamani an binciko inda suke su ma masu ta'addanci aka yi nasara aka ɗauke kuwa ɗaya daga ciki su ma suka durkusa suka ce a zuwa daidaita wanda duk ikon Allah ne. Mai neman diya shi ma ya durkusa ya bada diya ikon Allah ke. Saboda haka muna gode wa shugaban kasa, muna gode wa sojojin Najeriya, muna gode wa sauran jami'an tsaro, muna gode wa al'ummar jihar Kano wanda suka yi ta'addu'a dare da rana, muna gode wa malamai wanda suka yi ta'addu'a dare da rana, musamman Sheikh Abdullahi Pakistan wanda ya yi ta tafiya wurare daban-daban domin a nemi yadda za a yi saboda a kwato wannan ɗan uwan Sheikh Suleiman. Sannan kuma muna gode wa iyalinsa da iyalan waɗannan mutum biyar, kuma muna ba su haƙuri su yi tawakkali haka Allah ya so, amma kuma muna taya su murna domin mai gidansu ya zo kuma ya zo lami lafiya, to muna ba su haƙuri, Allah kuma ya ba su ladan haƙuri. Ƙarshe muna gode wa kowa da kowa, duk wanda suka yi addu'o'i domin ya dawo gida lafiya, to Allah ya saka wa kowa da alheri. Da wannan takaitaccen jawabi nake tabbatar wa da al'ummar jihar Kano da ma Najeriya da baki ɗaya, kamar yadda aka turo mai jobi ike ya kawo Sheikh Suleiman da sauran mutum biyar wanda aka sace, ina tabbatar muku ya kawo su lami lafiya lau, na karɓe su lami lafiya lau.